Tantiran zamani kashi na 27. Barin Rahama ya ɗakin ta je duba Anti Zainab, sai da ya tabbatar da lafiyarta sannan ya dawo ga Rahaman. Lokacin ta canza kaya zuwa na bacci, shigar ta shige sa sosai matuƙa, haka ya dinga kallonta tun daga ƙasa har sama, ya tsaye da kallonsa kan nonuwanta da suka wani cicciko, sai tsone mishi ido suke, dan har kan nonon yana gani, bai san lokacin da ya kai hannuwansa kansu ba. Ya fara matsarsa yana jin taushinsu sosai cikin hannunsa, ita kuwa Rahama sai wani gantsarewa take, tana wani irin shan yaji cikin jin daɗi. Ita da kanta ta buƙaci ya sha mata su ta hanyar janyo kansa, tana danna shi a kan nonuwan nata. Ya kuwa fahimci hakan don haka bai wani ɓata lokaci ba wajen cika umarnin nata. Ya fara sha kenan ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta, don haka dakatar da shi ta koma kan gado. Kiran shi ta riƙa yi da yatsa cikin salo mai rikitarwa, tare da cire rigar jikinta gaba ɗaya. Ai kuwa yana zuwa ya mayar da bakinsa kansa yana sha, tare da sarrafa mata jiki ta ko'ina. A nan ita ma bata bar na'urar tasa haka nan ba, don ta lura sai neman agaji take, haka ta fara sarrafa ta cikin gwanancewa. Nan fa suka riƙa jiyar da junansu daɗi na tsawon lokaci, har sai da Rahama ta riƙa roƙon Abdul ya fara haƙarta, saboda gaba ɗaya ya gama hargitsa mata lissafi. A ranar ko sun gurji juna ba kaɗan ba, arnan da aka kashe kam Allah ya yi yawa da su, haka ma waɗanda aka musuluntar ba adadi. Wannan babban jihadi haka? Ni kam na yi shiru, wai yaro da ya ga bulala. Washe gari kan Rahama ta fito daga faɗin Abdul, Suwaiba da Ummi sun gama mata komai na gyaran ɗaki, duk da ɗakin ba wani datti ne da shi ba, amma suka ƙara gyara mata ya ƙara kyau sosai. Ta ko ji daɗin hakan da suka mata, tare suka shiga kicin suka hada breakfast, ta kai ma Abdul da Anti Zainab nasa a danin ɗinsa, kana ta kasa nasu ita da ‘yan uwan nata a danin ɗinta. Abdul ya ji haushin ƙin ganinta da bai yi ba a kan danin ɗinsa, dama ba ta tsaya taya shi wankan safe ba, bari a je maganar shiri, don haka da ya tashi fita gidan ko bin ta kanta bai yi ba, don ta riga da ta shagwaɓa shi a kan komai ita take yi masa. Idan ka ga yana yin abu to ka tabbatar tare suke yi. Sama Anti Zainab bata san da hakan ba, don ita bata wani shagwaba shi akan komai ba, sam tunaninta bai ma kai wajen ba, dan inda ya kai wajen za ta dinga masa, ko da kuwa ba ta da ra'ayin hakan. Rahama kan ba ta yarda da fushin Abdul, dan tana mai abu ta ga ya ɓata masa rai, nan take take shawo kan matsalar tun da wuri, shi yasa yanzu da ya fice bai bi ta kanta ba, sai ta yi saurin keɓancewa ta kira shi tana ba shi haƙuri don ta san laifinta. Ai kuwa da ƙyar ya saurare ta, ita dai da ta samu kansa kashe wayar ta yi, tana mamakin baƙin hali irin nasa da shegiyar zuciya irin tashi. Ita da ‘yan uwanta ya dinga nuna mata abu ƙiri-ƙiri, sai dai ta bar su ta zo gare sa bayan ba wani daɗewa za su yi ba. Haka dai ta haɗa musu 19 ta arziki a tamfa 2 ta babbasu da leshi ɗaiɗai, sai kuma kayan kwalliya don tana da su wadatattu a kayan aurenta. Abdul ya kira ta ya ce ta je bedroom ɗinsa, ya ajiye musu 50,000 ta basu, ta mai godiya haka ta je ta ɗauko musu kuɗin. Ƙarfe 2 na rana na yi suka je gidan Samir, a nan motocin da suka kawo su suka yi layi, ba ɓata lokaci nan suka shige don komawa garin nasu na Jos. Yau dai ta kama Amir da Ummakati za su angwance. Me zai faru? Bayan Abdul ya ajiye wa Ummakati kazar amarci da madara, ya yi musu sallama sannan ya yi gidansa, da ƙyar da su ɗin goshi Amir ya iya bari suka yi sallar godiya ga Allah, har ya yi mata tambayoyin da suka dace ta ba shi amsa, don ita ma duk rashin jinta tana da ɗan sani a kan addini, don tare suka yi Islamiyya da Rahama, kallo ɗaya za ka Amir ka san a hannu yake. Tun kan su kai ƙarshen cin kazar tasu ya hau nuna mata alamu, hankalin Ummakati ya tashi matuƙa, haka dai ta sa kayan bacci ta bi shi ɗakinsa kamar yadda ya umarce ta da zuwa. Amir jarumin namiji ne don daga yanayin yadda yake sarrafa ta kaɗai ya tabbatar mata da hakan, komai nasa na daban ne da mazan da take harka da su. Da tafiya ta yi tafiya sai kawai Amir ya ga rami a buɗe, kan uba ya faɗa hakan duk da baya cikin hankalinsa amma ya gane, don ya sha haɗuwa da matan da basu taɓa sanin namiji ba, da yake Ummakatin ta yi shaye-shayen magungunan mata, sai ya ji ta fiye da kowace ‘ya mace da ya taɓa watsewa da su. Ya sani dama dole a samu bambanci, dan darajar matar aure da karuwa ba zai taɓa zama ɗaya ba. Ai kuwa da ƙyar Amir ya iya barin Ummakati, bayan ya je ya tsaftace kansa dawowa ya kanta ya zuba mata ido, ya ce ke wani ɗan bara uba ne ya huda min ke a waje,
Dam gaban Ummakati ya buga tunda ta ji ya ce burau ba, ta san sare ya gane ita ba cikakkiyar mace ba ce. A hankali ta ce don Allah Amir ka yi haƙuri, ya ce in yi haƙuri da me, ta ce ka yi haƙuri kawai. Ai ba ta kai ƙarshen zancen nata da numfashi ba wani falla mata mari, nan cikin tashin hankali ta ci gaba da cewa wallahi fyaɗe aka min. Amir yana son Ummakati musamman yanda ya ji ta a yau, wanda bai taɓa jin irin sagun wata 'ya mace ba. Don haka a hankali ya ce mata gaya min waye ya miki hakan. Kallonsa ta ga idan sai ya juya ya koma ja, sai ta ƙara birkicewa ta hau indar sanin abin da za ta ce mai. Dama ana saura wata ɗaya bikinmu na fito unguwa zuwa gidan wata ƙawarmu, to da yake ban tashi dawowa ba sai dare. Akan hanyar dawowa ta wasu 'yan iska suka kama ni, suka kai ni har wani gida, mutum biyu cikinsu suka man fyaɗen. Haka suka yada ni bakin wani layi sai wani abokin yayana ne ya ganni, ya dawo da ni gida. Sai da na kai sati 3 ina kwance a asibiti. Allah ya sa ma ba ciki. Mamana ta ce za ta gaya maka sai na dinga roƙonta, akan kar ta gaya maka don na san za ka ce ba za ka aure ni ba. Gashi ni ba ni da abin so kamar ka, ba ni da abin da nake so sama da kai. Dan Allah dan Annabi Amir kar ka juya min baya ka rabu da ni. Wallahi ina son ka. Ina ƙaunar ka ba zan iya rayuwa babu kai ba, don soyayyar ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji ƙaina ka rayu da ni, wallahi ni marainiya ce a soyayya, ba ni da kowa sai kai, idan ka bar ni ba mai iya renon zuciyata. Ummakati ta kai ƙarshen zancen nata da rushewa da kuka wiwi, kuka take kamar ranta zai fita. Duk da kukan akwai na kissa sai dai ta tsorata sosai da ganin yanayinsa, kuma wallahi har zuciyarta ƙaunarsa take. Ƙaunar son zama da shi take da son rayuwa da shi, wato kowane namiji a duniya yana da tausayi, sai dai idan baki shirya mai kalaman da zai sa ya ji tausayinki ba, musamman ma idan akwai so. Dole zuciya ta karɓi saƙon ko da kuwa za ta shiga wani yanayi bayan karɓar saƙon. Don haka jan numfashi Amir ya tare da rinsa idanunsa. Yau rana ɗaya ya ji ya tsana aikata zina, yana masifar son Ummakati ya ji ciwo da zafi a ransa, sosai da ya ganta ta zo mai a haka. Nan kwakwalwarsa ta hau tuno mai matan da ya dinga watsewa da su, tunani ya shiga yi ya mazajen aurensu za su ji idan suka gansa a buɗe, ya san za su ji abin da ya ji a yau. Gaskiya ya yi nadama a rayuwarsa, ya yi nadama matuƙa da ƙara tsanar zina a zuciyarsa. Ya buɗe idanunsa yana mai ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo, sam tunanin rabuwa da ita bai zo masa a kwakwalwarsa ba, don yana mata wani so musamman ma yau da ya ji ainihin haƙiƙaninta. Don haka hawa kan gadon ya kama fuskarta wacce take taɓa-taɓa da hawaye, ga kuma tsoronsa nan muraran kwance a fuskarta. A hankali ya hau lashe mata hawayen tare da aika mata wani irin shu'umin kis, sai da ya mata son ransa kana ya ce, wallahi mai diya da zan ga waɗanda suka min wannan ɓarnar, wallahi da ba abin da zai hana ni kashe su da hannuna, domin na ji kishinki matuƙa kuma na yi miki afuwa. Ba na son wannan kukan don haka ki dakatar da shi. Murmushin jin daɗi Ummakati ta tare da rungumarsa ta ce, na gode da fahimtata da kai mijina, na ji na ƙara son ka da ƙaunarka. Amir ya yi murmushi don ya daɗe da gane ba ƙaramin so take mai ba, haka ya taimaka mata ta je ta yi wanka ta dawo ya runguma abarsa. Hajiya kaka da momi da Rahama kuwa suka aika musu da abin kari da safe, abincin har yawa ya yi musu, kallo ɗaya za ka musu su baka sha'awa, don amarcin kam ya bayyana a gare su lokaci ɗaya. Amir da Ummakati suna jin daɗin rayuwarsu sosai, sai dai a sati biyun na amarcin nasu, kallo ɗaya za ka ma Ummakati ka san ta faɗa ta rame, don Amir murje ta yake kullum ba ɗaga ƙafa, san baya gajiya da ita, ta lura kam za ta sha fama da shi sosai, duk yawan iskancinta ta gane Amir tantiri ne akan harkar, duk da ta san ba ƙaramar wahala take sha ba amma ji take kamar kar su daina. Wata biyu da auren Amir da Ummakati ciki ya bayyana a jikin Anti Zainab. Abdul ya gane hakan ne yau da suke zaune shi da ita, da yake ita ce da shi, kusan karfe 10 na dare suna kallo, kawai sai ta tashi da gudu ta tola ta dinga sharara amai, ya bi ta cikin sauri yana mata sannu cike da tausayawa. Anti me yake damun ki ne haka? Naga kwana biyun nan baki cika jin daɗin jikinki ba, daga ki ce kan kina ciwo sai ki ce zazzabi na damun ki, ko kuma ciwon baya, wai me yake faruwa ne? Shiru Anti Zainab ta mai sai da ta tsaftace bakinta, sannan ta juyo ta kalle shi cikin wani irin hali ta ce, wallahi Abdul ni ma ban san me yake damuna ba, gaya maka ne kawai ban ba, yau tun da safe nake amai duk abin da na ci sai na amayar da shi. Abdul ya zaro ido ya ce shine baki gaya min tuntuni ba,
ta ɗan maraice fuska kana ta ce ka yi haƙuri abin bai wani dame ni bane sosai. Jawo ta jikinsa ya sakar mata kisa kuma kana ya ce ko dai na yi miki abin da sahibinki Salisu ya kasa yi miki ne. Anti Zainab ta zaro ido ta ce me kenan? Ya ce ciki mana. Hararsa ta da cewa bana jin shi ne. Ya ce anti ki yarda da ni shi ne. Dan duk wata alama ta bayyana kanta gare ki. Amma bari na ƙara tabbatarwa. Ya kai ƙarshen zancen nasa da zuge zub ɗin gaban rigarta yana mai ƙare ma nonuwanta kallo. Sun ƙara girma ainun. Kallo ɗaya zaka musu kasan da walaki gora a miya. Nan sha'awa ko ta kama shi bai san lokacin da ya fara murzarsu ba duk da halin da take ciki. Sai da ya biya buƙatarsa hankalinsa ta kwanta. Nan ya ƙara mai da hankalinsa kanta ya ci gaba da cewa wallahi anti ciki ne da ke. Don har jin daɗin da nake samu daga gare ki ya canza. Don haka gobe ki shirya na kai ki asibiti. A nan za ki ƙara tabbatar da abin da nake gaya miki. Anti Zainab na jin haka ta rungume shi. Cikin farin ciki take cewa tun kan mu je asibitin farin ciki ya mamaye zuciyata. Allah ya tabbatar min da alkhairi. Wallahi har na ƙara son ka mijina. Shafa kanta Abdul ya hauyi cikin shauƙin son ta yace ni ma haka mai anti. Washe gari tun da asuba ya je ya gaya wa Rahama ta yi breakfast. Anti Zainab ba ta jin daɗi. Nan ko Rahama ta shiga damuwa ta ce me yake damunta? Ya ce sai dai ya kai ta asibiti sun ji komai. Ta yi breakfast ɗin da wuri. To ta ce mai kana ya fita. Haka ta je ta haɗa musu ta zo ta jera komai a kan danin ɗinsa. Kana ta dawo sashinta ta shiga wanka. Bata dade da barin danin ɗin ba suka fito shi da Anti Zainab. Cikin kulawa ya ce bari na je na kira Rahaman mu yi breakfast ɗin cikin sauri. To Anti Zainab ta ce mai sannan ya ja mata kujera ta zauna. Rahama na zaune gaban madubi ta gama makeup kenan. Sai ta tuna da shan maganinta na kullum wato maganin hana ɗaukar ciki. Ta yi tunanin tare da ita za a je asibitin ne. Shi yasa ta jawo durowar ta ɗauko maganin. Ta balli ɗaya kamar yadda ta saba. Tana faɗin gwara ta sha yanzu don ba ta son ta manta da shan maganin. Musamman yanzu da bata san yaushe za su dawo ba. Dama akwai ruwa gefenta don haka sai ta zuba a kofin. Hannunta ɗaya ɗauke da maganin ɗaya kuma ɗauke da kofin ruwan. Za ta sha kenan Abdul ya shigo ɗakin. Aiko nan take kofin da maganin suka zube ƙasa don ta tsorata sosai da ganinsa. Yau kuma wace ƙaddara ce ta zo mata haka. Sam ta manta da zai iya shigowa a kowane lokaci. Wannan shine abin da Rahama take aikatawa a ɓoye ba wanda ya sani. Daga ita sai matar mai gadin gidan nasu da ta ba ta shawarar yin hakan. Abdul ya ƙaraso a hankali ya durƙusa ya ɗauki maganin ya ƙare masa kallo kana ya mai da kallonsa gare ta. Nan ta hau girgiza masa kai a tsorace. Ya kalli durowar da ta buɗe ya ga maganin a gidansa. Ba ɓata lokaci nan ya ɗauki kwalin maganin ya hau karantawa a zuci. Nan ya zaro ido cikin tashin hankali ya kalle ta ya ce, Baby, maganin hana ɗaukar ciki kike sha? Ya faɗi hakan cikin sanyin murya. Hawaye ne ya shiga zubowa Rahama. Nan zuciyarta ta fara tuno mata wata hira da suka yi da shi a lokacin baya. Baby, ina son na ganki da cikina. Ina son yara da yawa. Ban san wani farin ciki zan ji ba idan na ganki da cikina. A lokacin murmushi ta yi mai ta ce ni ma na damu na ganna da cikin nan na ga irin farin cikin da zan ganka a ciki. Ya mata murmushi shi ma da bata amsa. Zan daɗa ƙoƙari don na ga kamar bana dagewa. Ta waro mai ido da cewa wallahi kana dagewa. Don Allah kar ka ƙara ƙaimi. Don na tabbatar idan ka ƙara ƙaimin kwantar da ni za ka dinga yi. Ya rungume ta cike da ƙauna ya ce Allah ya bamu masu albarka nan kusa. Ta amsa mai da amin. A yanzu kam kasa ba shi amsa ta yi. Ya ƙara da cewa tambayar ki nake bebi, maganin hana ɗaukar ciki dama kike sha? Ɗaga masa kai ta yi alamar da kuma girgiza masa kai alamar a'a. Cikin kiɗimewa da sanin wace amsa za ta bashi, ya ci gaba da cewa to wanne zan ɗauka a ciki, ko a'a. A hankali ta hau cewa don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da niyyar wani abu nake sha ba, ina sha ne don bani son na haihu yanzu, ina son na kai shekara 4 haka kafin na yi cikin, kuma wallahi shawara aka ban. Ai bata yi da zancen da numfashi ba yau na ɗauke ta da gigitaccen mari. Ta kalle shi a firgice hannuwa da fara kuncinta. Tunda take duniya bata taba ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Idanunsa har wani kadawa suka yi suka koma ja. Haka ya nuna ta da yatsa yana cewa wallahi tallahi babu abin da zai hana ni hukunta ki. Dan kin yi min abin da tunda nake a rayuwata ban taba jin ciwon sa ba lokaci ɗaya kamar na yanzu. Ba dai ciki ne baki so yanzu ba? Baki son ki haihu da ni ko? Da sauri ta katse shi da cewa wallahi ina son haihuwa da kai Abdul. Na rantse maka da Allah ba wai ina sha bane don kar na haihu da kai. Ya ce da gaske. Daga mai kai ta yi alamar tabbatarwa.
Ya yi murmushin takaici da ci gaba da cewa, har a zuciyata na so ganin ki da cikina kafin zuwan na Anti Zainab, duk da na san ta fi ki buƙatar hakan, amma shi kenan tunda haka kika zaɓar mana ni da ke, za ki rayu ke kaɗai a haka, har zuwa shekarun da kike so ki yi cikin, idan lokacin ya yi sai ki min magana. Na yi alƙawarin danna zuciyata da ɗaukar mata hutu a soyayyar ki har zuwa lokacin. Zan raye da Anti Zainab na bata soyayya ta ga baki ɗaya da abin da ke cikinta. Daga yau ba na son na ƙara ganin ki a shimfiɗata har sai lokacin da kika ɗaukar mana ya cika. Idan ko har na ganki ki tabbatar a ranar zan nuna miki ni tantiri ne. A yanzu muna jiran kiki zo mu yi breakfast. Yana faɗin haka ya bar mata room ɗin.